wato muna ba ku haƙuri. Kamar yadda kuka sani wannan shiri na Ladidi mun ɗan dakata muku da shi. Za mu yi amfani da wannan damar mu ɗan ba ku haƙuri zuwa ɗan wani lokaci. Muna masu ba ku haƙuri a bisa faruwar haka. Hakan ya faru ne sakamakon ɗan fita da muka yi don kawo muku ci gaban wannan shiri mai suna na Ladidi. Saboda haka muna godiya ga irin ba da gudunmawa da kuke yi mana na wajen kallon wannan shirin. A wannan karan mun yi ƙoƙari wurin ganin wannan gyararraki. A ci gaban shirin za a ga ci gaba da dama wanda sai kun kalla za ku yi alƙalanci. Usama ka cuce ni, ka cuce rayuwata. Me zan yi domin in ɗauka fansan abin da ka yi min? Wannan ce rayuwarka ko? Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce. Okay. Neman ta nake, kuka ganta? Da Allah wannan nake nema. Masoyiyata ce sunanta Ladidi. Ko ka ganta? Assalamu alaikum. Malam, da Allah wannan baiwa Allah nake nema. Sunanta Ladidi. Masoyiyata ce malam. Gaskiya ban san ta ba. Kai, ina ga mun Ladidi. Ladidi? Wace Ladidi? Kai, baka san Ladidi ba? Aba Ladidi, tun da na ganci fas kallo da ne miki na janna sai. Shi yasa na to da ki, kuma nan da na kawo ki wata duniyar ki ka zo da ba. Thank you so much. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode masoyanmu. Ni ne nan na Ladidi. Sai na faɗa ba. Na san kun san ni ne na Ladidi. Na Ladidi! Bari in shaida muku, ni ne nan na Ladidi. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube channel mai suna Arewa Media. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Zango. Rabe. Dan Audu. Eduna. Ga ku fito min da amarya ta Ladidi. Aba Ladidi. Aba Ladidi. Tun da na ganci fas kallo da ne miki na janna sai. Shi yasa na to da ki. Kuma nan da na kawo ki wata duniyar ki ka zo daban. Ke ta wace ni kaɗai mai duna. Saboda haka ki saki ranki ke marmashi. Zan kai ki shopping ne yanzu. Za mu je ki zaɓi kayan dina da za mu je, ni ma zan saka kayan ango da amarya, ke ma ki saka kayan amare. Za a yi dina, za mu gayyato celebrities su zo su taya mu murna aurenmu. Ina son ki Ladidi. Ina ƙaunar kikin ji Ladidi. Mai duna na Ladidi. Suna